duniya ba, ita duniya gudu take yi, shedan gudu yake yi, idan an ce la ilaha illallah, ko shedan sai gudu, sai nafsu ta kau, sai girman kai ya kau, sai komai ya kau, sai Ubangiji kawai. Amma idan kana son duniya, to sai kai mu'amala da asrarai, asrarai, da mata, da 'yan banza, to da su ake samun duniya. Da su ake samun duniya. Ba da zikiri ba. Shi zikiri yana kore komai ne. Komai kore shi yake. Sai kore duniyan ba. Amma idan kana son duniya, to ka tara a shararai. Ayo, manzon Allah ta waye. To sai Allah ya jawo maka duniyar. Dan Allah babu rosa da duniya. Idan kana so, sai ya baka. Amma duniya, ba a samunta. Sai ka tawaye ga annabi. Amma wani wurji ba ka duniya. Haka ma la ilaha illallah ba ta kawo duniya. Sai dai idan kana yinta, duniya ta zo, kuma kana gudunta. Dan ka riga ka kaure ita. Ka ce la ilaha illallah, komai ya gudu. Idan ma ta zo, sai ta gudu. Shedan ya gudu, girman kai ya tafi, hajjirci ya tafi, sai Allah. Ita ko duniya, idan an same ta, to hajjirci sai ya zo, lalata ma ta zo, abin da ba ka yin sa ma sai ka dinga yi, saboda ka samu duniya. Shi ya ce wannan haka yake, wannan haka yake. Ka ga sahabban shugaba ba su da komai, haka suka zo suka tare a wajen annabi, sai a kawo musu ɗan nono da ainihin dabino da ruwa da shi suke rayuwa, saboda hasken shugaba ya kore duniyar. Manzon Allah in yana gun duniya ba ta zuwa gurin, ba za ta zo ba, sai ta gudu. Idan ku shaidan yana guri, sai duniya ta zo. In shaidan yana waje, sai duniya ta zo. Amma idan hasken shugaba yana waje, to duniya ba za ta zo ba. Saboda la ilaha illallah tana wajen. Sayyidina Rasulullahi yana wajen. Duniya ba za ta halatta wajen ba. Ita duniya, wato fir'aunanci ne. Fir'aunanci ke samun duniya. Amma na Allah, sai samu rufin asiri. Amma ba zai samu duniya ba. Da duniya wata aba ce. Da sai muka sahabbai sun same ta, sai mu koyi da su. Sai muka shugaba ya rike ta, to shi ma bai rike ta ba. Shi ya sa na Allah ba ruwansa da harkar duniya, sai Allah kawai, sai shugaba. Sai dai rufin asiri, abinda zai ci da abinda zai sha ba zai rasa ba. Da ya nufe ta a zuci, sai ban shi a gun, sai Allah ya kawo. Idan yana son riga, sai ya ambace ta, sai Allah ya kawo rigar. Idan yana son kuɗi, gwargwadon abinda yake buƙata, shi ma sai ya zo. To shi abin da ake nufi kenan.
amma ba a tara abin da zai girman kai ba, amma kaga kafo wani to duniya haka take, ba samun ta da zikiri, ba samun ta da salatin annabi, ba samun ta da karanta alqur'ani. Saboda shi qur'ani ya koru komai, ya la'anci duk wani sharri, ya la'anci ruba, ya la'anci zina, ya la'anci girman kai. To su ne duniya. Qur'ani dan ana karanta shi duniya ba ta zuwa. Duk wanda yace a karanta masa qur'ani domin ya jalabi, to ya ga kansa tashin hankali. Shi qur'ani yadda Allah ake nema da shi. Shi qur'ani Allah ne, annabi ne kuma, halifa Allah ne a ƙasa. Idan an zaka kansa, to shi halifa Allah ne, shi ne hujja ta Allah a duniya da lahira, qur'ani. Saboda haka ba neman duniya da shi, ba neman duniya da qur'ani, ba jalabi da qur'ani. Sai dai idan kana yin sukurin ka ba Allah abunsa kawai. Shi ne abin da ake nufi kenan. Shauce mun gode Allah, alhamdulillah. Shauce a yi da gaske, a yi zikiri, a nufi Allah da zikirin. Kada a nufi komai, kar ka nufi komai. Tsakaninka da kowa, lafiya, lafiya. Kar ka ga kowa, kar ka ci kowa, kar ka yi gaba da kowa, kar ka yi faɗa da kowa, ba ruwanka da kowa, sai Allah. Ba ruwanka da kowa, kar ka dinga yi da mutane, kar ka dinga zagin mutane. Kai ka dinga giba, in ka zo na gurin mazan su ka shiru. Idan mutum ya zo kun gaisa, kai shiru. In yana da bukata ya faɗa. Idan ya kawo zancen wani, ka ce baka sani ba. Idan ya kawo shi na duniya, ka ce baka sani ba. Idan ya kama abin da ake a duniya, ka ce baka sani ba. Idan ya kama ka zancen sha'anin 'yan duniya, ka ce baka sani ba. To idan kai haka, ka huta. Shauri ta shiru. Shauri ta wanda ya shiru ya tsira. Shauri ta waman sanata na ja. Wanda ya kawai ya tsira. Ba za ta ga abinda ka faɗa ba. Shauri ta kai shiru kai gum. Ba ruwanka da kowa, sai Allah. Duk wanda ya zo ina lafiya shi kenan. Amma banda hirar mutane. Shauce kamar yadda muke a nan, ba ma hirar mutane. Duk wanda ya zo wajenka, to kai zancen wani a wajenka. Kar ka zancen kowa. Sai dai ka faɗa masa gaskiya in yana son ta. Idan baya so ka rabu da shi. Amma ta kanta gaskiyan ma ka daina faɗar ta. Don mutane ba sa son ta. Shau ya ce in ka faɗa za ka halaka. Yanzu sai aka ce ka. Ba faɗan gaskiya. Sai ka yi shiru. Yau. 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 Ya kama lafiya. Shan ya ce idan mutum ya zo ka bar shi da abunsa. Idan ka ya kawo ma shawara. Dama ba zai kawo ma shawara ba. Sai ya riga ya ƙara abunsa tsaf. Da ka kawo masa kasar ga yadda zai yi.
sai su zo aiki kuma ga inda yake nufi haka mutane suke shin sai ka kyale shi amma kada gaskiya ka dinga gaya mutane yanzu sai ka watsa mutanen ka kyale kowa a kan lamarinsa kowa ka kyale shi da Allah kowa ka kyale shi da Ubangijinsa kai kuma kai ta kanka shawar da kowa ya ta kansa ba ruwan ka da binciken kowa wane me yake yi ne me sana'a ne ba ruwan ka da shi ko ga mu kai da mutum kai ka ce masa ina za ka kai ne kai ke shi ko kuwa me kake yi ne to ina ruwan ka idan ka ga mutum ku gaisa kawai a dawo lafiya amma kai ka ce ina za ka na ga kawun lola kanan shi da za ka da kwakwar rubuta ka aba kai ka yake shi ba ba ruwanka idan kuma da mutum ku gaisa kai ka dinga bincike ka kyale shi dan ba zai gaya masu rinsa ba sai ka sa shi ya ƙarya to kaga ba kyauta ba shirya da yanka ga mutum zai shawar waje kai ka sai ina za ka ko kuma mai ake ne ko kuma a idan ka gama karatun nan za ka yi ma'aiki ne ko kuma za ka yi ma'aiki ba babu ruwanka shirya da za ka dauki wahalarsa ne shin da ba ruwanka ko ya karatun ko kai ya karatun oho ko kuma yanzu a wata makaranta kake ka zama karatu ne duk wannan ba shi da amfani kai ka dinga tambayan mutane duk wannan cin mutunci ne ba ruwanka idan makaranta zo ba ruwanka da shi kai masa addu'a kawai kai ka ce masa yanzu ka zama karatu ne in ka kare aiki ne ko kuma za ka ci gaba babu ruwanka ka kyale shi ko kuma ga iyali na gida ko kuma an maka haihuwa sai ce wai ina masu wanka shin da ba ruwan ka da binciken matarsa shin da ba ruwan ka tambayar wai ina masu wanka shin da ina ruwan ka da wankanta za ka tambayi wai ina wanka shin da wankan da ta yi turara za a yi shi sai ka sai ga iyali yaya an ce ko lafiya suke to sai ka shiru amma shi ce kaga dinga tambayar mutum menene ne ya iyali ya masu wanka ya iyalinka suke ne ya yanka nawa shi ce babu ruwanka shi ce kai ne ka ba shi yayan ya ka gaba da masa haka idan mutum ya ce yayanka nawa ne to sai ka faɗa masa kai ka faɗa masa sai ta ba a faɗe in mutum ta yanka nawa sai ta ba a faɗe sai ka ta suna nan lafiya lau shawar da sama da baki babu ruwanka ya yanka guda nawa ne yanzu I'm gonna go to the hospital.